ku kalli dai yadda ake fitar da dala miliyan 100. Dala miliyan 100 insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban suke kira mu, suke tura masa kunta, suke tura masa kunta, suke bi mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. Mutanen mu wanda muke aika wanda muke aika saƙonni duka a faɗin duniya baki ɗaya, kowace jiha kake, a kowace ƙasa kake insha Allah rabbi duk kayi magana nan take a cikin sauƙi. To yau dai muna ɗauke da asirin tasrifin kuɗi wanda zaka fitar da dala miliyan 100 cif cif kuma nan take a cikin sauƙi. Ko minti 30 wannan asiri ba zai ɗauka ba, zai fita nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallim. Tuba da Muhammad sallim. Inna Allaha wa malaikatahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li wazran min ahli haruna akhi wa shadid bi azri wa shuruk bi yani kai nusabbika kaseeran wa nazkuraka kaseeran wa tamina basira. To insha Allah rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon mu da Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun sake sabon asirin mu za ku riga samu kai tsaye. Masu neman ƙarin bayani ga nan ba nan kamar da kuke gani insha Allah za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ku kira mu domin ƙarin bayani. Insha Allah rabbi yau dai muna game da muka saba da kuma muka saba muku manya asirin, muna ɗauke da asirin tasarrufin kuɗi mai sauƙi nan take a cikin sauƙi na dala miliyan 100 cif nan take.